Pray. I want to say. I want to yarn. I want to appreciate. I want to negotiate. Depreciate. Congratulate. Bring Bosa to our ambassador. Bosa. The Hausa. Sanu. The Platanti. Japama. Yaran mata. Kyauta da kuka kawo mana wannan ina muku godiya, na gode kwarai, na ji daɗi saboda kamar yadda ciyama ya faɗa wannan ƙwarin gwiwa ne, kaimi ne kuka sama damun muna abin kun ƙara sa mana kaimi insha Allahu. Kamar yadda kuka hango abubuwan da muke yi na alkhairi, kuka yadda da su, kuka ji daɗin su, wannan ita ce ta sa kuka kawo mana ziyara, kuka karrama mu. Mun ji daɗin wannan, mun gode, kuma muna tabbatar muku insha Allah da abin da muke za mu doubling effort din mu, za mu ci gaba. Kuma kamar yadda shi kwamar alƙali ya faɗa, dama wannan abin akai muke, musamman wannan tsarin namu na WeMove, aka abin da ya haifar da wannan tsari kenan. Don kuka za ku ga matasa ne, yan uwanku da mu duka matasa ne a cikin tsarin, ba wani abu muka kalla ba, shine ta ya za a yi mu ciyar da ƙasar mu gaba ta hanyar mu matasa, ta yaya za a yi mu zo mu muke da ilimin, muke da brand din, muke da kwarin, muke da shekarun, yau muke da talent din, ta yaya za a yi mu zo mu ciyar da kasar mu gaba, jihohinmu da kasashen mu gaba, musamman jihohinmu na arewa da kasar mu. So mun san daga inda muka tashi, mun san ina muke harin zuwa, kuma insha Allah muna buƙatar daman a koda yaushe mu kofofin mu abu da suke, duk wanda ya ga tsarin mu ya yi masa kyau, muna rungumo shi ya shigo, ya zo shi ma ya bada irin gudunmawarsa da zai bayar. Musamman ku ɗalibai, kullum ana samun innovation, ku ne kuke cikin ajujuwa, kullum ana samun sauye-sauye, ku ne kuke cikin ajujuwa, kuke koyo abubuwa sababbi wanda ku fito al'umma ta amfana, ƙasar mu ta amfana. So wannan ya kasance dole duk wanda zai yi mu'amala ta demokradiyya irin wannan, zai yi mu'amala ta mutane, yana buƙatar ya kasance ya yi fatina din da ku, ya kasance kun zama fatinan tsinsa saboda wajajen shawarwari, musamman kuma harkar ilimi, wanda yana ɗaya daga cikin abin da shine zai saita mana irin ƙasar da muke tunani, ƙasar mu yadda muke tunanin ƙasar mu ta kasance nan gaba mai inganci, dole sai da ilimi. Kuma ku kuke cikin wannan tsari na ilimi, ko kuka san matsalarsa, ko kuka san menene a ciki, ko kuka san me za ku fito da shi na shawarwari a wannan. Saboda yawanci yanzu burin da ake mana mu matasa shine za ka ga ana ce mana ci ma zaune, ai mana gori kwaɗayayyu, da abin da muke siyasa ma aka ga matashi a ciki sai a ce wani kwaɗayin abin duniya yake, banda ba haka bane. Akwai mutane da yawa matasan irin wannan tsoron ne yake hana su kawo kansu su shiga siyasa. Shi wannan lamar duk abin da kuka gani an fara yayi succeeding, so an fara shi ne an jajirce, dole akwai ta inda aka fara, ba abin da za a ce kawai tashi aka gan shi haka, a'a gina shi aka yi ya tashi, ko yaro da rarrafe yake tashi. Yawa, so duk lokacin da aka ce life minds na matasa masu tunani, masu basira, ko masu son ci gaba, irin an zo an haɗu waje ɗaya, an yi exchanging ideas, kuma an jure, an jajirce, an kalli ƙasar, an kalli future gaba ake kalla, to na tabbata idan aka yi haƙuri, aka jajirce, aka tafi a hankali, in dai aka sa kyakkyawan niyya, za ga Allah ya dafa abin nan ya kasance. So wannan kuma mu shine a gaban mu, yadda muka fara insha Allah, ba muna kullun addu'a mu Allah kai ya gaje da mu, kuma muna da kyakkyawan niyya, kuma muna kyautata zato a tsakaninmu gaba ɗaya matasa. Insha Allah lokaci zai zo, lokacin da abubuwan za su dawo hannunmu, insha Allah ya rage mu zo mu yi abin da ya dace. Muna ganin da yanzu yadda ƙasar mu take ciki, muna ganin irin bala'i da ake ciki yanzu. Shi kanshi wannan abu karatu da is basic a kowace ƙasa ta duniya, is basic wayannan citizens na ƙasar su samu karatu, yanzu ya zama abin cece kuci, ya zama da ƙyar, ya zama sai an zo yanzu dan siyasa ma ya yi sponsorin mutane sun je karatu a zo ana magana. Abu ne wanda bai kamata ba, duk wanda ya kamata a ce mun wuce gurin. To ba wanda fa zai gyara mana, ƙasar mu ce, dole mu za mu zauna, mu za mu gyara.
yawa mu za mu gyara kamar yadda muke gaya matasan mu shine kullum mu Allah ya taimake mu yanzu muna kusa da masu mulki. Idan muka ce zama za mu je mu ji daɗi wannan ina tabbata ba wanda zai kai mu amfanin wannan abu. So amma mu ba mu yadda mu je mu zauna din ba, mun yadda mu zo mu tashi a struggle din tare da mu a gina kasar mu. Wannan shine abin da muke. So muna muku maraba da zuwa, kuma ina tabbatar muku kamar yadda ciyaman ya faɗa, mu kofar mu a buɗe take. Duk wani abu da kuke tunani ga 'yan tim ɗinmu nan duk suna nan, we exchanging contact. Muna da kwamitittika kala-kala a cikin WeMove. Muna da kwamitittika na ɗalibai health, muna da na wannan project proposals committee, women committee, ga su nan dai committee burjik. Duk wanda yake tunanin akwai inda zai iya ba da gudunmawa da za a yi coming up da wani solution wanda zai kawo mana ci gaba ko gyara ya kawo. In lokaci ya zo da aka samu dama ko aka samu yanzu ba a cikin shugabanninmu muka samu wanda yake da sha'awar zai iya gudanar da wannan aiki, za a gayyato a zo a gudanar da shi. Wannan shi ne. Na gode kwarai da wannan kalama da kuka yi. Na gode kwarai.